Kofa an maka baba ganduje, goggo da kuma ɗansa a kotu. Watan August nan fa ba zai wuce ba sai an jijjige ko ina. An maka su a kotu a bisa zargin wada aka wance cin hanci da kimanin dala 113. Naira biliyan 1.38. Mutane da sun ce ba su yi mamakin ganin zargin sasashen kuɗin da ake yi wa goggo ba. Domin labari yana nan yana yawo a inda ɗanta ya maka ta a wajen EFCC saboda ta damfare shi. Allegedly kuma labarin yana nan maka da Nigerian ta rawaito shi yana nan a rubuce. Kun gani the eldest son babban dan gidan ganduje ya maka maman shi a wajen EFCC saboda zargin ta damfare shi. Wannan ba sani ba, masu bincike sun shaida da cewa ba san iya adadin kuɗin da ake zargin matar tsohon gwamna da sibarewa ba. Har yanzu ana bincike amma kuma a halin yanzu ana zargin ta da bude kamfanonuwa guda biyu wanda take amfani da wannan kamfanonuwan ta kwashi kuɗaɗen mutane. Kun san dai asali bibiyan an yi ta ne domin a kamo barayin 'yan siyasa da suke kwasa kuɗaɗen mutane. Wanda a Najeriya yanzu in baka da bibiyan ma ba za ka iya bude account ba. Kuma duk account da ka bude da bibiyan din za a yi amfani da haka za a yi tracking din account ɗinka kowa ya san wannan. To abu na farko shine an yi tracking din account sun kai kimanin 44 da bibiyan din goggo a jiki. Abu na biyu kuma goggo tana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko Safari Textile. A cikin statement din ɗaya account din nata ne aka ga transfer kai tsaye daga Kano State Government na naira miliyan 200. Bugu da ƙari still dai statement din kamfanin goggo Safari da ya kai kimanin page 286. A 5 ga watan Mai kun ga kimanin kuɗin da suka shigo akwai miliyan 81, miliyan 63, miliyan 81, miliyan 63 suka shigo cikin account din. Kun gani kuma duka daga account din asusun gwamnatin Kano. A 6 ga watan Mai shi kuma local government stabilization shi ma naira miliyan 69. 7 ga wata kuma sai aka kamfanin MJ Multipurpose Limited yana cire shi kuɗaɗen da miliyan 10. Wanda MJ Multipurpose Limited fa na Silangara ne wanda shi kuma ana zargin ya sai hotel a ƙasar Saudi Arabia wanda ke kallon Ka'aba. Amma fa wannan stand da kamar yadda kowa ya sani sun bayyana ne a shafin Dan Bello. Amma fa yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa wannan takardun suna samo asali ne daga gidan gwamnati. Za mu fasa addu'a mu ba ya Allah. Duk wanda ke da sa hannu akan ci baya ko daƙilewa ƙasar mu Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya sa mu dace.